Tsohon shugaban tarayyar Najeriya Olusegun Obasanjo a ranar Juma'a ya ce kasar za ta ci gaba ne kawai idan masu rike da madafun iko suka sauya tunaninsu tare da sake duba kansu. Obasanjo ya kuma bayyana Najeriya a matsayin kasa mai ɗaukar matakai biyu na yin gaba da kuma na koma baya. Chief Olusegun Obasanjo ya gargaɗi gwamnatin tarayya da ta biya bukatun matasa masu zanga-zanga saboda suna kan gaskiya. Tsohon shugaban kasar ya ce Najeriya ta samu koma baya bayan ya bar mulki saboda waɗanda suka biyo bayansa ba su yi abin da ya kamata ba a tsawon lokacin da suka ɗauka suna mulki. Tsohon shugaban kasar ya yi wannan jawabi ne a lokacin da ya karɓi bakuncin 'yan majalisar wakilai shida ƙarƙashin jagorancin Ugochin Nyere Ikenga, ɗan majalisa mai wakiltar Idiato ta Arewa da kuma Idiato ta Kudu a jihar Imo a gidansa da ke Abeokutan jihar Ogun. Sannan a lokacin ziyarar da 'yan majalisar wakilai shida suka kai, sun jewa da tsohon shugaban kasar Obasanjo ƙudurin dokar wa'adi ɗaya na shekaru shida ga shugaban kasa. Obasanjo ya yi nuni da cewa kiraye-kirayen 'yan majalisa na a yi wa shugaban kasa wa'adi ɗaya na tsawon shekaru shida, zaɓuɓɓukan kasar nan na kwana ɗaya da kuma miƙa mulki a tsakanin Arewa da Kudu bai wadatar ba wajen ɗora kasar nan kan turba mai kyau. Ya ce jagoranci mai ma'ana da kuma tawaga mai nagarta su ne kaɗai abubuwan da za su iya haifar da ingantaccen ci gaba a kasar nan. Dattijan kasar ya ce, "Abin da na sani game da Najeriya shi ne, muna buƙatar mu daidaita ta fuskar shugabanci da tawaga. Abin lura shi ne, a cikin shekaru biyu da rabi za mu iya shawo kan waɗannan ƙalubale." Sannan ya yi gargaɗin cewa Najeriya na zaune ne a kan wani tilin kek da ka iya bajewa a kowane lokaci idan shugabannin ƙasar ba su ɗauki ƙwarin gwiwa da ɗaukar matakin gaggawa don magance matsalolin da dama ba. "A cikin wasu shekaru goma, muna buƙatar ƙarfafa abubuwan da muka cimma, kuma a cikin shekaru 25 za mu kasance a can. Matsalarmu ita ce, mu ɗauki matakai biyu na yin gaba ko kuma watakila mu ɗauki matakai na koma baya, kuma hakan ba zai kai mu ko'ina ba. A tsarin Afirka, yawanci muna aiki ta hanyar yarjejeniya, muna buƙatar mu haɗa hannu don yin aiki. Idan muka samu daidai ko muna da wa'adin shugabancin ƙasa na shekara shida ko wa'adi biyu na shekaru huɗu, muna buƙatar mu yi aiki a kan tunaninmu. Dole ne mu rage kuzarinmu, babbar matsalarmu ita ce kanmu. Har sai mun magance matsalolinmu, tsawon wa'adin mulki a ofis ba zai dame mu ba. Idan masu tunani ɗaya suke mulki, babu abin da zai canza. Mafarinmu shi ne kanmu," in ji tsohon shugaban ƙasar. Sannan tsohon shugaban ƙasar Obasanjo ya baiwa Tinubu mafita kan masu zanga-zanga, inda yake bayyana cewa abubuwan da matasa masu zanga-zanga suka buƙata bai saɓa wa doka ba, kuma ya kamata a saurare su da kunnen basira. "Ta yaya ƙiri-ƙiri za a ƙwace musu abin da dama mallakinsu ne? Suna cikin takaici da ƙuncin fushin rayuwa. Suna jin yunwa, sun fusata, ba su da aikin yi. Sun cancanci a zauna a saurare su," in ji Obasanjo a gidansa da ke Abeokutan jihar Ogun. A nasa jawabin Ikenga ya ce 'yan majalisar sun je Abeokuta babban birnin jihar Ogun domin tuntuɓar tsohon shugaban ƙasar da kuma amfani da ƙwarewar da yake da shi wajen ci gaba da gudanar da mulki na gari.